idaniya ta ce a haka za ku bar mu, jin da dai santa na cikin rai tilasa a zangome mu. Kar ki damu Haseenah, tun da ni na gaskata ke. Masoyiya ta kina ina ne ga wani dan misali, kan kina zo da baituka so zan warwara ta kulli. Na ji cece kuce aka so kuma ba na jin dalili, sirrikan ransu za su furtawa mai yawan su'ali. Duniya ta rikirkice don so ya zama jidali, ni da ke zan kulla alkawar araba manaki. Na ji kawanar kina da duwa a raina sai na kara zuma, babu nisa da ni da ke tun da dai gaskiya na kama. Dukkanin gurbuka cike su da ni tun da baki gama, kin cire na a illa dole in miki na ki take. Ya gane Haseenah zan ba shi kyautar wuri da ranya, wanda yake kin Haseenah shi ne dan masara na goyo, wanda ke san Haseenah ne zana ba baitukan da na yi. In ko ba ka yabanta ne ba ban so ka zo gudina. Haseenah mahaɗin jiki nawa da ba zan daina san gani ba, zuciyata Haseenah ta yi wa shiri duk da ban faɗa ba. Ke da ke so ki duba na zaku fuskar ki na ta duba, ni da ke maka dace ba zan so ki fushi da ni ba. Haseenah wadda nake so Haseenah ce tambaya za da baka amsa, za na so ku yi na amdani yan uwa kar ku ce na fasa. Dangane na ba Haseenah garin tofa za na kasa, gashewa ta da ganda Haseenah ba ta raina kowa. Haseenah sanyin idaniya ta ce a haka za ku bar mu, tun da dai santa na cikin rai tilasa a tsangwame mu. Kar ki damu Haseenah, tun da ni na gaskata ke.